Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kash tir wannan abin kunya da me ye kama. Mu dai mun shiga uku. Wai talaka ina zai sa kanshi ne a rayuwar nan? A gaskiya Najeriya tana cikin wani hali matsagaicin hali wanda talakawa sun shiga uku, sun shiga cikin masifa. Wannan wace iriyar annoba ce ke damun talakawan Najeriya? Kamar dai yadda muka saba kawo muku labarai iri-iri daban-daban na cikin gida da kuma wanda ba na cikin gida ba, yau ma mun sake kawo muku sabon labari. Sai dai dan uwa ka taimaka idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe sannan ka danna mana alamar ƙararrawa kamar haka. Wai shin talaka ina zai je? A'a, talaka ina zai shiga? Talaka shi Allah bai ce ya ji daɗin rayuwa ba ne? Ko kuma a'a manya-manyan shugabanninmu ne ba sa so mu ji daɗi? Ko kuma a'a wasu ne nan daga baya suka fake ba sa so talaka ya ci gaba a rayuwa ko kuma talaka ya ji daɗin duniya? In tambaye ku, shin shirin talaka ba a bakin komai yake ba ne? Ko kuma a'a ba Allah ne ya halicci talakan ba? Wanda a yanzu ana cikin wani matsagaicin hali wanda shi talaka kullum burin shi nema yake kawai ya sa a bakin salati, wanda shi talaka ko barci kai da iyaci da kansa ma ka haɗa shi da aiki. To mu dai ba abin da za mu ce sai dai mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mana wannan ƙarshen wannan masifa da take damun mu 'yan Najeriya. Dan uwa kar ka manta da ka danna mana subscribing sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora.